alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin matasa a yau. Shiri ne da yake tattaunawa akan abubuwa da suka danganci matasa domin zaƙulo abubuwan da suke fuskanta na rayuwa domin sanin ta yaya za a yi a magance su. Kamar kullum yadda muka saba muna gayyato baƙi domin mu yi musu tambayoyi abin da ya danganci matasa domin su ba mu ansa domin matasa su amfana daga cikin tambayoyin da za mu yi musu. Kamar kullum ma dai muna tare da wani baƙonmu a yau inda zan gabatar muku da shi, amma kafin nan kuna tare da gidan TV mai Huke TV haɗin gwiwa da YAK TV Nigeria inda suke gabatar muku da wannan shiri domin ba da tasu gudunmuwa ga al'umma. Ba tare da ɓata lokaci ba zan gabatar muku da wannan baƙo namu domin ya gabatar da kanshi domin mu san da wa muke tare da shi a yau. Malam muna maka barka da zuwa wannan shiri namu, da fatan ka iso cikin wannan gida mai albarka lafiya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To da farko za mu so mu ji sunanka kuma daga taccen tarihin ka, gwagwarmayar da aka sha da aka zo a yau a inda ake a yanzu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Bilaminu Umar Bankano, a hansar na da Alfa. Ni a faifan ɗan Sokoto ne, ko sun garin Sokoto, kuma bai bana ɗin sun garin Kwari. Ko sun garin Kwari haifi na ɗan ƙaramar hukumcin banka ne. Alhamdulillah rabbil alamin, na ji daɗi wannan shirin da an gayyato ni. Sunana na tashi na primary school a Bankan Model Primary School, na je na gama secondary school a nan JS Kwari. A lokacin na gama karatu kuma sai na ga ya kamata ake na ɓata lokaci a lokacin na an shiga cikin COVID-19, banda kuɗin zan ci gaba yin karatu da sauransu, ko sai na fara aikin sana'a hannu. Amma kuma ga na tsaki zuka yanzu na yi karatu a illa masha Allah, na yi karatu har na kai matsayin diploma yanzu. Na'am. To masha Allah, masu kallo da sauraro kun ji dai da wanda muke tare da shi a yau. Muna tare da Malam Bilaminu Umar Bankano, kuma shi haifaffen Bankano ne a jihar Sokoto, ƙaramar hukumar mulki ta Kwari Local Government. Yau dai mun yi babban kamu kuma za mu so mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kafin nan, idan yau ne kake farko a sauraron wannan tasha tamu, muna so ka dauna muna ƙararrawa sannan ka muna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. So Malam Bilaminu, mun ji sunanka kuma mun ji ɗan takaitaccen tarihinka. Kuma kamar yadda ka fara bayani, mun ji cewa ka fara sana'a lokacin da ka gama secondary saboda matsalar COVID-19 da rashin kuɗi da sauransu. So kun ga kenan ya kamata matashi ya tsaya yi tunani da kanshi, ba dole sai karatu kaɗai ne hanyar samun kuɗi ba. Ya kamata a ce mu shiga mu ma a yi da mu wajen sana'a da sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, Malam Bilaminu, za mu so mu san, kamar ka ce ka fara sana'a, wace irin sana'a ka fara? Na fara aikin sana'ar walla, sana'a hannu ne. Sana'a hannu, walla kenan. Walla ce nan. Ta ƙofofi, da ƙofofi da jet da sauransu duk muna yin su. Kuma a lokacin da na je wurin koya aikin sana'an nan, har mu gira na ce wai anya kana iya wannan aikin? Na ce ina yawa mana, ni kawo kaina ina yawa mana. A ce anya kana ce ina iya wannan aikin. Yanayin da ya gane kaman ba za ka iya yi ba. Ba zan iya wannan abun ba, kuma ni ya riga na yi iman da Allah ina iya wannan aikin. Kaga kenan kana da kore zuciyanka bata mutu ba, kuma kana kira ga masu irin tunani naka waɗanda suke tunanin ba su iyawa, in sun ka samu ran su kenan za su iya. Ina kira musamman ga mutanenmu, ba wai aikin gwamnati ba ne ko ake samun kuɗi ba. Ana samun aiki irin jiyan sana'a da sauransu. Yanzu ga yanzu ba aikin gwamnati, na je na yi karatu yanzu, ina alhamdulillah ina bukatu tuna nake so, ba wanda ya ji ni kuma ba wanda ya samu, ina jin da sauransu. Kuma wanda ke na je wurin shi wai akan ban naira 10 ko naira 5, ina fitowa ina samun sana'a. Kuma kila ma da sana'a kai amfani ka je kai higher institution, tunda ka ce muna kai diploma. Da sana'a ta ne amfani jihar su. Babu wanda ya taimaka min in biya kuɗin mashin, in transport, in biya kuɗin dawo da sauransu, kuma in biya kuɗin makaranta. Ba wanda ya ji ni kuma babu wanda ya abun gari na gaba ɗaya. In yace zan tsaya ne sai an yi zan kalbe da sauransu. Kuma na koyi wannan abun ne ina ban girma irin haka ba. In ka ce ga girma ne za ka koyi wannan sana'a ba, za ka iya koyi wannan sana'a ba. Yanzu har na girma a cikin wannan sana'a yanzu. Saboda in mutum ya saba da kashin kuɗi yana bayan ya girma, to a lokacin ba zai iya jimirin ya ce a koya mai bai samun kuɗi ba. Gaskiya haka ne. Akwai bambancin koyo da yin sana'a. Koyo in za ka je koyo ba lokacin da za ka je koyo lokacin za ka samu kuɗi ba. Za a koya ma sana'an ne ta yadda za ka samu kuɗi nan gaba. So idan ka ce sai ka girma za ka yi ta, that means
ba za ka iya yin sana'a ba a wannan age naka kenan. Gaskiya alhamdulillah lokacin na je wurin koyon aikin sana'a nan gaskiya ba na samun kuɗi ko nan zuwa nan gaskiya. In wahala a wani in je haka ƙasa in dawo ƙasa ko kuɗi abinci ma sai. Haka kuma kai haƙuri. Kuma haka ne haƙuri. Haka kuma ne haƙuri kuma daure kuma. Mai gidana ko ba zai bani ko sisi ba in tashi haka nan kuma ba ko sisi ba. To Malam Bilaminu yanzu akalla waje nawa ka koyi sana'a walda? Gaskiya waje guda ko ne ko sana'a wurin mai gidana. A wani waje mai gidan naka yake? A nan ba ci makabata ne ko wannan sana'a. A nan ta makabarta ta garin birnin Kebbi? Ta garin birnin Kebbi ne ko wannan sana'a. Kenan ba a Sokoto ka koyi sana'a ba? A Sokoto ne koyi sana'a ba. Na shiga birnin Kebbi ne kawai saboda in yi karatu mu shiga birnin Kebbi. Da niyan karatu? Niyan karatu shiga birnin Kebbi. Amma kawai ne karatu kuma an samu wajen ta barin jiyon koyi sana'a. Kafin a dawo hutu. Hakan ce ne ko? Kawai sai je ni koyi wannan sana'ar kafin a dawo. Ok, ne kenan da ka zo karatu lokacin sai aka shiga COVID-19. Ya shiga COVID-19. Sai ka ce ba za ka koma gida ba. Ba zan koma gida ba. Bari ka tsaya ka samu sana'ar da ka koya. Sana'ar da koya. Da yi sportin naka. Sportin nawa gaskiya. Sai ka samu walda. Gaskiya. Kuma da ka je wajen mai walda sai ka karɓe ka hannu biyu. Sai ka karɓe hannu biyu gaskiya. Na hankuri kuma hasil ne. Na iya rage dama da sauransu. Kuma yanzu zan bayyana kaina yanzu. Alhamdulillah a lokacin da kuma ni fara zuwa koyi karatu kuma a lokacin nan ina da kuɗi sinskina don ina ta aiki in je in lacca in dawo kuma in zo in ci gaba sana'ata. Kuma a lokacin nan kila ma ka taimaka musu. Wani suna na taimaka musu gaskiya don mafi yawancin ma an ajin mu da sauransu da kuma har suna da wani ɗan da ka taimaka ma. Ina diyara ina masu zuwa. Wani kila ma ko gida kila ana kiran ka kana dan bada gudunmuwa. Gida ma haka batun magana gida ana taimaka ma iyaye da sauransu kuma alhamdulillah da ni. Gaskiya na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan ranar kuma kowane ranar da aka zo wanga rana mai amfani a gare ni gaskiya saboda ni an kira ni yanzu a matsayina in ji in fasuwa gudunmawa a cikin gashi ina kira ga matasa cewa su tsoron Allah kuma su tatsi su koyi sana'a hannu su bar bin yan siyasa yan banga suna bangan siyasa da sauransu suna zuwa maula wurin wani suna zuwa almawajin wani a te ka nemi naka na kanka yanzu ga yanzu alal misali yanzu sai ya ga na gina bukata na gina lurina babu wanda ya sani kuma ba wanda ya ji ni amma yanzu na je kohon wani zai walakanta ne kuma ziri na ne haka sai ka mai kuɗi na kayan ce ba zan je ba saboda ina da aikin da nake yi amma har sai ka zo ka zauna a wuri guda ɗaya baka yi baka nan ana kallon ka nisa sun shiya duk wanda ya gane ka zo kofan gida ne sai ya dinga koyewa ko a ce ya ce bai nan da sauransu yanzu kamar an gwamnati littafin lissafi ne ko wurin aiki na ban kuma sai dai gane ce kuma wani ba san abu nake damuna wani ba san abu nake faruwa ba kawai wannan neman kuɗi ne kuma sun kwanciyar hankali hanna yare yanzu na da yaren na wani kaina yanzu kenan ba matsayin yaro kake ba kana matsayin oga ina matsayin oga ne gaskiya ha ina da yare kashi nan kuma na koya musu kuma har su iya na'am kaga mun ga abin alfahari ne a garin nan yanzu ko wata rana shi kai ma gida kunce ma wani yaro na kan yayi min je kai min abu kaza ya je min ina da nake tura su su min abubuwan da sauransu ba sanate ba kuma ba sanate ba in ake min an tura ra in tun shagwa kina an sai an ce kaza wani kaza in raba musu aiki ni kuma ina kallon su na'am yanzu kenan yanzu kana cin amfanin su ina cin amfanin su nan da nake gaskiya yanzu kenan ma ka fi jin daɗin ta akan ko da za a baka aikin gwamnati yanzu sai yanzu ban bukatar aikin gwamnati gaskiya yanzu saboda aikin gwamnati yanzu in ba aikin federal government ko aikin state mun aikin state government local government ina karfin shi gaskiya alhamdulillah don gaskiya alhamdulillah don mai aikin local government ai wani aiki kudi ake bashi ba kayan wata kai da ake na albashi yanzu kuma kayan wata kai na kudin da nake samu wani state government samu ne ko shi yana samun kudi a dunkule kuma na samu ne ko wani lokaci mana samu kaga yanzu ayyuka muna yin su da dama kuma ga ayyuka na sun ga yana da dama da ka fito sai ka samu wani sai da wata kai da ba shi albashi ni ga sai to aikin wata aikin state government kuma aikin federal government sani yana aikin wata gaskiya yanzu to malam Bila gaskiya na ji daɗi da irin bayanan da kai kuma gaskiya ya nuna akwai darasi cikin bayanan da shi wannan babban bakon namu yayi matasa ya kamata a ce mu dinga wa kanmu karatun ta natsu mu daina dogaro da gwamnati bayan mun gama karatun ma yana da kyau a ce muna da sana'ar da muke dogaro da ita domin mu taimaki kanmu da na ƙasa gare mu hamma da iyayenmu addu'an ma mu taimaki ƙasa baki ɗaya kada mu zauna mu ce dole sai mun samu aikin gwamnati da sauransu so ba tare da ɓata lokaci ba malam Bilaminu ka san kowace irin sana'a mutum yake yi a duniyar nan dole tana da ƙalubale to kai wani irin ƙalubale ka fuskanta a cikin wannan sana'a ta na fahimci ƙalubale kala daban-daban na'am ba su ma da iyaka ma don alal misali yanzu kaga mutum zai zo ya baka aiki ne
kaga mu muna amfani da wutan nefa ne zaka ce ka mutum alƙawari ka je ka dawo ba za a samu wannan wutan ba mutum ya ya gaya magana ne ran shi ke so dole sai ka yi hankuli don mu kwastoma ne ka gane kuma akwai wanda muke aje kayan su in ka aje kaya kuma ka da sake fayewa za mu kayan babare sun ɗauka sun wuce musamman daji bula sun ke wayan su da ka aje kuntun ɗari daji bula ga wayan su da ka aje kuntun ɗari ko da kai ba za ka gan shi ba na ga su ma ba da gudunmuwa sosai wajen lalacewa ƙananan yara yanzu inda da ne za ka aje ka gaje ka dawo hankalinka ba zai tashi ba da sauransu ba bisa na fanci kalubale da dama musamman a lokacin da nake koyon wannan sana'at har a lokacin da an ka zuyaye ni na karanci ba duk a lokacin da an kai ma mai gana na bai masa in bar wani shi ba duk yana bala'in sona amma duk da haka nan kawai ne ka yi ce maga sabon ya ba dole ni ma in je nawa ni ma in je in fara koya ma wasu yara sauransu daga baya sai goyi bayana da sauransu amma daga farko bai ba da goyon baya ba kuma musamman dai a lokacin da na zo siyan kayan aiki da sauransu bai ban kuɗi ban je in so su ba a lokacin na lissin kalubale dama ga na samu da amma ban da kayan da na zan buɗe idan mai gidan ku zai yaye misali idan za a yaye mutum daga sana'an ku akan je a sai mishi kaya mai gidan shi zai je shi cire kuɗi cikin jiki ne sai mai kawo ko a'a shi yaron da za a yaye zai samu kuɗin da za a je a so mai kaya a buɗin waje mai gidanka na iya so ma kaya a lokacin da yaye ka amma ni mai gidan na bai sai ba saboda gaskiya a lokacin nan bai da kuɗi kuma lokacin ba su in bar wuri shi shi yasa wannan abun gaskiya yana jin daɗin zama da yana jin daɗin zama da gaskiya kaga mai gida yana son a ce yana da yaro waɗanda ya yarda da su waɗanda yake jin daɗin aiki da su ko da bayan nan ya san in ba da aiki bai samu matsala gaskiya kan ne gaskiya to kai baka samu wannan gatan ba samu wannan gatan ba gaskiya yanzu kenan kana da waje naka na kanka kuma kana da aikin kanka insha Allah masha Allah to malam Bilyaminu mun ji irin kalubalen da ka fuskanta mun san kuma kowace sana'a akwai wani gudunmuwa da take basuwa a rayuwar mutum kai wani tasiri ne sannan sana'a ta walla ta yi ma a rayuwarka alhamdulillah rabbil alamin don kaga daidai yanzu kalubale abun da fara samu na farko da aikin walla karatun da ni fes ko shi kuma wani alfahari na alfahari na tunda haka gama baka tambaye kowa an ni gama ban tambaye kowa haka taimaka ma wani kuma kai lura ba wanda ya ji ka ba wanda ya ji kuma yanzu na sai ina da hilahi ina da jami'in fara jina duk cikin wannan sana'a na fara yanzu kaga kuma wannan kuma alhamdulillah ina da su da sauransu akwai ne ka taimaka na sauransu masha Allah to a takaice dai kenan sana'a alhamdulillah ta biya bukatu ta biya kuɗin sabulu sana'a alhamdulillah rabbil alamin a wina to dama tun mai ni ina kira ga yan wana matasa su ta hantsi su nemi sana'a kan su dogaro gwamnati muna gwamnati yawa yanzu mutum ne sun ke karatu suna neman aikin gwamnati kullum kuma graduate kuma kullum ana wannan abun ne to ina gwamnati ke yara ku gwamnati bai iya wannan abu da ku ya kamata a ce ku tashi tsaye ku je ku yi sana'a don zuwa gaba kana matashi ba ku yi sana'a ba to ya za ka samu aikin gwamnati aikin gwamnati ma sai so na zuwa ne musamman kana dan talaka dan talaka ran ga haka karatu baka wala ba to karatu bai ka sa ba ka sana a dawo gida yanzu ga MSN din mun ma ga diploma da su ba wani sa aikin wani ta kan su babu su ga sunan zaune sun shiya ba aikin kun da suke yi subhanallah kuma ina kira ga yan uwana masu na hamsu su tsoron Allah duk wanda ya baka aiki masoyinka kuma duk wanda ya kira ka ya baka abu masoyinka ina kira ga yan uwana masu na hamsu tsoron Allah kakka cin amana wanda ya baka aiki duk abin da zaka kasa gaskiya sun zuciyarka an sai an za ka iya samu wani amma ka sa gaskiya a sun zuciyarka ina kira ga matasan makewa masu na hamsu tsoron Allah wani su bata wani su ko ba ka nan bane amma ina kira ga mutane don Allah in ka so in ka sai abin nan ba zai yi kaza ba yanzu amsa ganin muka je kam at the gate kuma ga dinga 200 yake kuma daga baya na ga na san 200 su wannan aikin ba sai in kin ma ce wani abin nan ba zai yi ba amma sai haka an shudin ka ba amma wannan aikin ma kashe ma kudin ka kaga wannan abin ya kawo matsalolin su ana ta ganin laifi da sauran su kaga misalin ke su kaga kuma ya ga kin zanje ka sun ƙara kuɗi ko mai ƙara kuɗi in baka san kan abu ka je ka bincika wani ka ja ake abu in yana iya waye in ba zai iya ba ke gaba ba wani
abubuwan nan suna ana samun matsaloli ƴan uwanmu suna samun matsaloli sauransu suna zaka kace da sauransu. To kaga dama wannan tambayar na so ima ita kuma gashi tun kafin ima ita ta ba mu amsa ta na cewa wace shawara za ka ba masu sana'a irin taka. So yanzu ga misali idan matashi ya taso yana so ya irin wannan sana'a wanda bai shiga ba shi kuma wace shawara za ka ba shi? Yawa Akan ƙarfafa mai gwiwa da sauransu. Ni abin da iya tsaya da kafafun shi zuwa gaba. Ni abin nan kira ga mutane shine yanzu duk wanda zai shigo a sana'a hannu yanzu dole sai ya hankuri. Ba dole sai ta irin taku ba dole irin sai ta ba kuma dole sai ya hankuri da rashin kuɗi. Dole sai ya hankuri wai lokaci ya ba samu kuɗi. Dole sai ka yi hankuri da wasu abubuwan da za gani. Yanzu mutane irin sai ga kowa kuɗi ya kasu. Sai a ga an kai kwanakin ma an kai wani yaro da ya tubin salame shi ba bai ƙara dawa ba. Uba ne sun ci mai ake yawai na tashi aiki masu ita to an da ni kuwa ce a salame ni ba. Ok, shi yaro yana na hindu ya zo aiki a ba shi kuɗi. Sun tafi ni ba haka na koyi wannan aikin ba. Ni da ni tashi ba abin kuɗi ba. Kuma kai da ka kamin shi ba kawan kwani labin kwama aiki ba. Cutar yana kwama aiki don da kuɗi yan bashi. Yau in na bashi ruwan bashi kuma ha. Ya wannan abin da isla yanzu a kaina. Sun ce daga sanni ban iya ba yaro kuɗi in yana zuwa ya je koya amma zai zuwa ya koya ba na baya shawara in yana ɗauka ya zo ɗauka. Da ya taho da kai ya taho ni duk wasu ne shi kai ne zai kawo nan zuwa gaba yadda ni ma na tsani taimaki kai na kan zai taimaki kai ne. So masu kallo da sauraro kamar yadda kuka sani muna tare da shirin nan ne na rayuwar matasa a yau. Shiri ne wanda yake zakulo abubuwa da suka shafi matasa, kalubale da matsaloli da kuma abubuwan da za a bi, hanyoyin da za a bi domin a ga an magance su. Kamar kullum dai muna gaito muku bako kowane sati muna kawo muku shi a nan domin mu yi tambayoyi a gare shi ba mu amsa domin su amfane mu. So kamar yadda kuka sani yawa muna tare da Honorable Bilyaminu Umar Bankanu wanda yana sana'ar walda ne kuma ya fara ne daga nan cikin garin birnin Kebbi kuma a yanzu ma haka yana matsayin oga yana da shagon kanshi. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin tambayoyinmu kamar yadda muka baro daga baya. Malam Bilyaminu yanzu wane kira za ka yi ga matasa? Kiran zai yi da matasa su tashi tsaye. Kowane matashi ya tashi tsaye tsayin daka. Akwai musamman dai matasa wanda ka gani dan uwanka na da kuɗi ko yayanka da kuɗi ko babanka na da kuɗi. Za a waye gari kuɗin nan babu su. Yanzu kamar ta gidanmu akwai kuɗi gidanmu amma ban tsaya dogara akan kuɗin gidanmu ba. Sai ni ta hannun ne muna wani kaina. In ka ce ka tsaya wai gidan akwai kuɗi ba za ka ji kan mu akwai rayuwa na iya garaba kuɗin na wata na babu su. To baka fara baka sai za ka samu naira 5 ba to ko an baka naira 1000 ta za ka sarrafa shi kuma naira 1 kuma naira 1000 ana aiwa yawan gari a esko kila kuɗin nan babu su kuma ana ga cewa na ga duk idan ka je kai kasuwanci to wannan hanya za ka bi ka je kai wannan kasuwanci tunda baka san wani abun ba ko kana shi sana'a hannu ilimi ne wanda za a ilimi ne ko wani ka zauna wanda da ka samu jari lokaci guda za a ga Allah ya a gani ko akwai ta gidan ma kuɗi amma ban tsaya ni dogara da kuɗin gidan ba. Yanzu ga gidan mun sai shekara wata ban matan da su naira sai su tambaye ni ban matan da su kuɗi ba su ma san sai ga da kawai na abu yanzu ko mutum za gidan mun sai ga na bani na gudan muwa sai a ma a wai wani fa mun ga kuma su gidan mu akwai polisa akwai sojoji akwai wadawa akwai yan kasuwa amma sai su ga tsammanin abin da zan ba su ba su ba su ba kada baka aikin gwamnati kin ba aikin gwamnati akwai yan mutum amma a sai a ga lura tashi ana ba su yanzu akwai masu tuwa an san masu an sa albashi sun zo na sun da kuɗi ta hanyar wata ya ƙare ko da ta ƙarewa sun suka min akwai wani mata wani an rai 50,000 kayan albashi har ban ƙara gani ba san da an shi kuɗin nan ba ha yanzu shi aka yi kullum sai na ganin to wannan to mana ai ba kun ba na sai da duniya ne kuma ya riga kan zai yanzu no sai shinkafa kenan amma ina baka shawara ka je ka samu business din zaka yi ko sai da kullum kana aikin ko ne ka aikin gwamnati ka samu ko kana ka samu na ka samu ko kana son ko ka sai kuli ko ruwa fiye wata kana sai so kana samu naira 10 naira ta kan albashi ne to don ya ga har nan kudin makaranta da kudin abinci ba zai makun ba tunda albashin yanzu duka nawa ake biya yanzu no sai an shinkafa ki no ruwa ki yanzu ruwan ga naira ya kuma naira 20 amma yanzu ruwan naira 20 ne ka samu kullun kuma ga abubuwan ga abubuwan kuɗi suna ƙara kuma mutum albashi ne kuma albiya ne da dace
ba ƙara ma albashi ba, ana ƙara ba amma ƙara ita ba. sana'a kullum Kullum ƙaruwa ne ake. ko da ba samu yau ba gobe. Kullum sai an kira mu ga sana'a, kullum sai mun samu, kuma kullum sai an kira mu. Masha Allah. Kullum na Allah. Masu kallo da sauraro dai har yanzu kuna tare da shirin nan ne na matasa a yau. Shiri ne wanda muke gaito muku baki inda za mu yi musu tambayoyi domin su ba da tasu gudunmuwa su ma ga matasanmu. Sannan mun ji irin shawarwari da kira da baƙonmu ya yi a kan matasanmu na su tashi tsaye su dogara da kansu. Sannan ilimi ma yana da muhimmanci, ba muna kushe ilimi ba ne shi kaɗai, shi ma yana da muhimmanci ga rayuwa a yi shi, amma mi kada a dogara a ce dole ga ilimin kaɗai za a samu kuɗi. Mutum ya tashi tsaye shi ya nemi sana'a ko ta hannu ko kuma sana'a irin ta saye da sayarwa da sauransu. To ba tare da ɓata lokaci ba, Malam Bilaminu, muna son mu yi maka godiya da amsa kiran mu da kai na wannan gidan TV namu na Mai Huce TV tare da YAK TV. Sannan muna son mu roƙi alfarma ko da zuwa gaba insha Allah in muka roƙe ka za mu sake samun dama kamar irin da ka ba mu dama a yau. Duk da mun san mai sana'a hannu a kowane lokaci a riƙe yake, amma ka yi haƙuri ka ba mu lokacinka. Muna godiya sosai sosai. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah shi mai shi ka gidan lafiya. Da ƙarshe wani kira za ka yi da wannan gidan talabijin na Mai Huce TV da YAK TV? Alhamdulillah na gwada da gaske da wannan tashar da an ka buɗe ma. Ai ko wannan tashar ma alhamdulillah, don abun ne wanda kai ma ka kokari ka buɗe shi a cikin ilimin ka da ƙwarewanka. Ana so a yi wanga abu kamar isar da sako ne wannan abu. Kaga yanzu ina kira yan uwana da abokan su masu kallon mu da masu cin mu, inda na ba su shawara su tashi tsaye su nemi nasu na kansu. Kuma Allah wanda ya taimake ku, Allah wanda ya ba ku abin da kuke nema, Allah wanda ya kare ku da shirin ko ne ma shirin. To masu kallo da sauraro duka a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na matasa a yau. Ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allah wani sati ma za mu kawo muku sabon shirin mu tare da sabon bakon mu. Kar ku manta za ku iya samun mu a YouTube channel namu mai suna Mai Huce TV ko YAK TV Nigeria, kuma za ku iya samun mu a TikTok, Facebook, Instagram da sauran social media gaba ɗaya. Insha Allah duk inda kuka neme mu za ku same mu, domin za mu ba ku gudunmawa sosai ta wannan ɓangare ta taimakon matasa da sauransu. Duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri, muna godiya da ku. Sannan idan yau ne kuke farkon shigowa wannan tasha tamu, muna roƙo da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Malam Bilaminu sai a yi sallama da masu sauraro. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na barku lafiya.